Cryptocurrency ya kasance abu na musamman akan wasu dalilai. Aikinsa na farko ko da yake shine amfana a matsayin tsarin kuɗin lantarki da baya da buƙatar ba da izini a kansa ko kuma wata ƙungiya da take juya shi. Da akwai dalilai guda huɗu da suka mai da cryptocurrency abu na musamman. Na farko shine decentralization, wato rarrabuwa. Idan ka ɗau misalin kuɗinmu na yanzu kamar dala da euro da rupee da kuma naira, za ka sa samun damar sarrafuwa ne ta banki ko kuma gwamnati. Amma su kuma cryptocurrency ba su da wani authority a kansu. Hakan yasa babu wani gwamnati ko kuma wata banki ko kuma wasu ma'aikata da za su iya canza tsarin da ke cikin network ɗin cryptocurrency. Duk waɗanda suke cikin network ɗin cryptocurrency suna da wani abu da ake ce masa nodes, wanda shine yake tafiyar da software wanda yake haɗa shi da duk sauran mutanen da suke cikin duniya. Saboda ta haka ne suke iya isar da sako a cikin junansu. Na biyu shine limited supply, wato ƙayyadadden sarrafi. Kamar yadda kowa ya sani, babu wani wanda zai iya ƙayyade nawa ake bugawa a cikin duniyar nan ta. A misali, yanzu babu wanda ya isa ya ce zai ƙayyade nawa za a iya bugawa a kuɗinmu na Najeriya daga nan zuwa shekarar 2010 masu zuwa. Wannan ya bada damar cewa bankuna za su iya sarrafa kuɗi da suke so. Kuma ba ma haka ba, ko bankuna da gwamnati suna iya yin amfani da darajar kuɗi domin haifar da hawar kaya da kuma faɗuwarsa. Amma a cryptocurrency ba kamar kuɗin mu suke musu, suna da nasu ƙayyadadden sarrafi. Misali, yanzu Bitcoin ya zo da ƙayyadadden sarrafinsa na guda miliyan 21. Daga lokacin da aka ce ya cika zuwa iya miliyan 21 nan, babu wani shauran Bitcoin da za a iya yin mining, wato za a iya yin kirkira. Sai dai iya wanda aka yi mining shine kawai zai ke yawo a cikin mutane. Dalilin kuma da yasa aka kirkiri kowane cryptocurrency da ƙayyadadden sarrafi shine domin a kare da yawan faɗuwar darajarsu daga lokaci zuwa lokaci da kuma yin maguɗi a kansu. Na uku kuma shine security, wato tsaro. Rarrabuwar network ɗin cryptocurrency shine yasa ya kasance abu mai wahala a ce za a iya kashe network ɗinsa ko kuma za a yi wa network ɗin nasa katsalandan. Amma a bambance, idan har kana so a ce ka gurguntar da tsarin network ɗin central server, wato ɓangaren banki kenan, kana da buƙatar a ce ka rushe wannan kwamfutar da suke yin ajiya a kanta, ko kuma a ce ka rushe wannan network ɗin nasu da suke yin ajiya a kansa. Kamar yadda za ku iya gani, wannan shine misalin mutane masu yin amfani da banki. Za ka iya tura sako zuwa ga ɗan uwanka, kuma kafin ya isa amma sai ya je ga banki inda ake ajiye record ɗin mu'amala tsakanin kai da shi. To kaga yanzu duk lokacin da aka samu matsala, wani ya shiga scamming ɗin network ɗin nasu, ko kuma wani ya je goge duk wani abin da yake cikin wannan tsarin network ɗin nasu, to zai zama abu mai wahala a ƙayyade farashin kowanne mutum, a ƙayyade balance ɗin kowanne mutum wanda ya sa kuɗin shi a cikin wannan network. Amma cryptocurrency shi babu wani sama da wani, kowa yana nan ne sa'an kowa. Kowa yana ajiye kwafin duk wani abun da ya faru ne a tattare da shi. Kamar yadda za ku gani, kuma wannan shine misalin mutane masu yin amfani da cryptocurrency. Kowa zai iya isarwa ga kowa na ɗan uwansa sako ba tare da ya je gun wani ba, kuma kowa yana nan ne a matsayin mai yi wa kansa da kansa ajiya. Kowanne mutum ɗaya idan yanzu rabi suka sauka daga kan network, hakan ba zai hana su samun duk wani bayani, wani information ko wani record na abin da ya fara cikin network ba, saboda kowa yana da peer kuma shine wanda ya sa'an wancan shine yake ajiye duk wani copy na wani abun da ya faru, ko da kai baka kan online ko ka sauka offline, to wannan peer naka shi zai ke ajiye maka duk wani record. Na hudu shine immutability, wato rashin samun damar canjuwa. Kamar yadda rashin samun damar canji ko dawo da wata mu'amala ta fara akwai, cryptocurrency ba sa ba da damar canjawa ko kuma dawo da wata mu'amala da ta faru muddin an riga an sata blockchain. Yawan da yake da private key ne shi kadai ne zai iya tura kuɗi da iya mu'amala ta kuɗi a cikin network ɗin cryptocurrency, kuma iya shi kadai ne zai iya matsar da digital asset. Network ɗin cryptocurrency yana aiki ne awa 24 a kowace rana, yana aiki ne kwana 365 a kowace shekara. Suna ba da damar tura kuɗi zuwa ko'ina a cikin duniyar nan ba tare da sa bakin gwamnati ba ko kuma sa bakin bankuna ba. Wannan shine babban dalilin da yasa muke ce musu permissionless, ma'ana ba ka da buƙatar izini akan yadda za ka yi dukiyarka. Duk wani wanda yake da network connection zai iya yin mu'amala ta kuɗi a cikin network ɗin cryptocurrency. To anan ne muka kawo muku ƙarshen takaitaccen bayanin mu akan abubuwan da suka mai da cryptocurrency unique, wato abu na musamman. Na farko muka ce decentralization, wato rarrabuwar network. Na biyu muka ce muku limited supply, wato ƙayyadadden sarrafi. Na uku kuma muka ce muku security, wato tsaron network ɗin. Na hudu muka ce muku immutability, wato rashin samun damar canza duk wani abu da ya faru a cikin network ɗin. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, kuma ku danna like, kuma ku yi comment a ƙasa, domin ta haka ne kaɗai za mu iya fahimtar yadda kuke ji akan fina-finanmu. Kafin ka fita ka danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne kaɗai za ka iya samun fina-finanmu da zarar mun ɗora su isa zuwa gare ku.